Jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na tambaya mabudin ilimi da kamar yadda aka saba yake amsa tambayoyinku na fatawa a bangarori daban-daban na addinin musulunci kamar yadda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa daidai gwargwado. Allah ya gafarta malam, da farko mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To insha Allah a wannan zaman shirin zai mai da hankali ne wajen sanar da masu sauraro abubuwan da idan an aikata su a yayin azumi ba sa karya azumin. Akramaka Allah, bismillah. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan mun yi bayani akan abubuwa da malamai suka haɗu akan wanda ya yi su da gangan azuminsa ya karye, sannan muka yi bayani akan abubuwan da suke biyo bayan waɗannan, to sai bayani akan abubuwan da ba sa karya azumi. Daga ciki akwai mafarki. Mutane da yawa sun sha aiko da tambaya, mutum ne ya kwanta bacci da rana ana azumi sai ya mafarki, ya farka kuma ya ga mani ya fito, yaya matsayin azuminsa yake? Domin ce shi bacci da mafarki kashi hudu ne. Akwai wanda zai yi bacci ya yi mafarki kuma ya sadu da mace bai ga komai ba. Akwai wanda kuma zai kwanta bacci bai yi tunanin saduwa ba kuma sai ya farka sai kuma ya gama ni. Sannan akwai kuma wanda zai yi mafarkin ya ga ya sadun kuma sannan kuma ya farka kuma ya ga wato mani din ya fito. Sannan kuma akwai wanda zai yi mafarkin kuma ba ɗayan biyun, bai yi mafarkin ma ko bai ga komai ba, kaga wannan ba komai a kansa. To sannan akwai kuma wanda ya sadu da iyalansa da daddare sai bacci ya ɗauke shi bai samu daman yin wanka ba har sai da asuba ta yi, kaga an riga an shiga azumi shi kuma yana da janaba. To waɗannan abubuwan guda hudu su ne za mu fara tattaunawa. Na farko, mutumin da ya yi mafarki ya gan shi yana saduwa sai kuma ya farka bai ga komai ba, to wannan babu komai a kansa, azuminsa bai karye ba ko ba zai yi wanka ba. Duk da kwa ya gan shi a mafarki yana saduwa da mace, amma tun da ya farka bai gama ni ya fito ba, to azumin na nan ko ba zai yi wanka ba. Wannan da rana ma kenan ake magana. Yawwa, da rana kenan. Na biyu shine wanda ya kwanta bacci ya yi mafarki kuma ya gan shi yana saduwa da mace, kuma da ya farka sai ya ga mani ya fito. To wannan azuminsa bai karye ba, amma wajibi ya yi wanka. Wankan saboda fitar mani ɗin na innamal ma'u minal ma'i. So da shi wajibi ya yi wanka, gashi yana azumi janaba ta same shi sai ya wanka, amma azuminsa bai kare ba. Na uku shi ma wanda bai yi tunanin saduwa da mace ba a cikin baccinsa, bai mafarkin ba, amma da ya farka sai ya gama ni ya fito. To shi ma wannan azuminsa yana nan, abin da zai yi kawai shine sai ya yi wanka. Waɗannan ukun gaba ke ɗayansu babu wanda azuminsa ya kare. Ma'ana dai fitowar maniyi a mafarki baya kare azumi. Baya kare azumi, sai dai ya wajabta wanka. To sannan wanda shi ma kuma ya sadu da iyalansa da daddare, ya kwanta bacci bai farka ba, watakila ya makara, watakila yana so sai ya farka lokacin sahur zai yi wanka. Sai zai ya makara bai farka ba har sai da alfijir ya keto, kaga an wayi gari yana da janaba. To wannan shi abin da zai yi shine shi ma sai ya wanka, azuminsa bai karye ba. Kasancewan ya shigo lokacin azumi da janaba, wannan bai shafi azuminsa ba. Haka nan mutumin da yake kwance da iyalansa daidai lokacin da za a kira as-salatu, saboda haka sai ya ga alama cewa ai as-salatu ta yi, sai suka rabu, to shi ma wannan bai shafi azuminsa ba. domin ya daina saduwa da iyalan nasa kafin a shiga lokacin azumi. Da haka shi ma azuminsa yana nan bai lalace ba. Amma wanda yana saduwa da iyalansa har alfijir ya keto, ha gani,
hal alfijir ya keto. Saboda haka wannan yana sana kuma ya san alfijir din ya keto, to wannan azumin sa ya kare domin ya ganganta shigowa cikin azumi a lokacin yana saduwa da iyalansa. To kaga inda ganganye ma sai mun koma hadisin kafara din nan da qada'i. Dama mun ce wanda ya karya azuminsa da gangan ta hanyar saduwa da iyalansa abubuwa guda biyu ne suka hau kansa, kafara da kuma qada'i. Abin da ake kira kafara shine yin azumi 60 ko ciyar da miskini 60 ko yanta baiwa. Wannan shine kafara na laifin da yi bayan tuba kenan. Sannan kuma ya rama wannan kwaya ɗayan da ya karya. To da abin da zai yi kenan. To kenan waye gari da janaba baya cikin abubuwa da suke karya azumi. Dan mutum ya waye gari da janaba kamar yadda ya zo a hadisi na Nana Aisha da Ummu Salama wanda Imamul Bukhari rawaito mai lamba ta 1926 da Imam Muslim mai lamba ta 1109. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jina na Aisha tace alfijir yakan riske shi alhalin yana da janaba na iyalansa sannan ya wanka ya ci gaba da azuminsa. Kaga kenan waye gari da janaba baya cin abubuwan da suke karya azumi. To sannan akwai, duk da ba al'ada mu bace sosai, Laraba suna da wata al'ada na yawan sumbatan iyalansu da kuma rungume iyalan nasu har wato koda da azumi ne. To irin wannan malamai sun ja kunnen mu da mutum ya yi taka tsantsan da sumbatar iyalinsa ko ita iyalin ta dinga caɓa kwalliya da rana ana azumi. Ko ta dinga yin abin da za ta ja hankalin mijinta alhalin ana azumi. Domin shi ma wancan sahabi da ya zo yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na halaka, abin da ya faru kenan. Matar ce ya dawo daga aiki ita kuma ta sha kwalliya. Saboda haka da ya zo sai kasa haƙuri, saboda haka shine suka kwanta. Sakamakon haka shine wannan kafara ta hau kansa wanda muka yi bayani a hadisi a baya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa abin da zai yi ga wanda ya je ma iyalansa da rana ana azumi ga abin da zai yi. Kamar yadda ya zo a hadisi wanda aka ruwaito daga Abi Hurairata Allah ya ƙara masa yarda, wanda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito. Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 1936, Muslim mai lamba ta 1111, cewa wata rana muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga wani mutum ya zo sai ce ya Rasulallah na halaka. Manzon Allah ya ce me ya faru? Ya ce na sadu da iyalai na alhalin ina azumi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za ka iya samun bai wadda za ka yanta? Ya ce a'a. Za ka iya yin azumi na wata 2 a jere? Ya ce a'a. Wanda ya karya kwaya ɗaya zai iya yin 60 a jere. Ya ce za ka iya ciyar da miskini guda 60? Ya ce a'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiru. To ana nan zaune sai aka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani sanho cike da dabino. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina mai tambayan nan? Sai ce gani ya Rasulallah. Sai ce to ɗauki wannan dabinon ka je kai sadaka da shi. Sai ce wanda ya fi ni talauci zan bawa? Na rantse maka da Allah, tsakanin Madina daga nan shashin zuwa can shashin babu wani gida wanda ya fi gidana talauci. Kaji yana cin wannan talaucin kuma ya je ya sadu da iyalansa. Ice wallahi duk faɗin Madina babu gida mai talauci kamar gidansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya har sai da firansa ta fito sallallahu alaihi wasallam hakoransa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je ka ciyar da iyalanka. To kaga abin da ya jawo masa wannan kafaran ta hau kansa shine kwalliyar da iyalansa ta yi kuma ta buɗe wasu gurare a jikinta wanda su ne ya ɗauki hankalinsa har ya je ya sadu da ita, kuma wanda ya ja masa wannan kafaran. So da kamata da azumi ba a hana ku kwalliya ba, amma ka kwalliyar da za ta ɗauki hankalin mazajenku da yawa har ta kai ga ahalin naku so afka muku, kuma wanda hakan zai iya jawo musu waccan kafara da muka yi bayani a kanta. Don haji ma wasu malamai suna ga to ita matar ai ba a yi bayaninta a hadisin ba, ita me ya kamata ta yi kenan? Ita matar da ta dawo mijin wannan, ita me ya kamata ta yi? Wasu malamai suka ce to a wannan hadisi dai an yi shiru akan matar, ba a ce kala ba. Wannan yasa malamai suka yi sabani akan matar da mijinta ya sadu da ita da Ramadana da gangan,
shi an ce ya je ya kafara nan ya yanta baiwa azumi 60 ciyar da miskini 60, to ita me za ta yi tunda ba a ce ƙala manzo Allah bai ce to kuma ka gaya wa matarka ita kuma ta yi kaza ba. Wannan yasa malamai suka yi maganganu akan ita matar me ya kamata ta yi. Na farko suka ce wannan mata babu kafara kwata-kwata a kanta. Wannan shine mazhaban Malam Imam Shafi'i da wata magana daga Imam Ahmad. Saboda haka wannan kafara guda ɗaya suka ce ta tsaya akan namijin kuma ta wanke mata ita ma. Kafara da namijin zai din nan na ciyar da miskini 60 ko azumi 60 ko yan tabawa. To ya tsaya a matsayin nasa da na matar gaba ɗaya. Suka ce domin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai umarci ita matar da yin kafara ba, ta da cewa ko mijinta ya sadu da ita. Saboda haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarce ta ba, to wannan ya nuna kenan cewa babu wanda gaba da zai zo ya dora mata abin da shari'a bata dora mata ba. Da sai ya ce ka cewa matarka ita kuma ta yi kaza. Kaga kuma kin yin bayani a lokacin da ake bukatar sa yana nuna cewa wannan bayanin ba shi da muhalli. Dan da yana da muhalli dole ita ma faɗa abin da za ta yi. Don haka nasan ya tsaya a matsayin nata da nasa. Suka ce sannan ai an keɓance namijin ne da wannan hukuncin kamar yadda aka keɓance shi da shi zai ba da sadaki. So da haka hukuncin kansa ya hau. Malamai na biyu suka ce wannan mata kai sai ta yi kafara. Shine mafi yawan malamai suka tafi akai ita sai ta yi kafara. Daga cikinsu akwai Malam Abu Hanifa, akwai Malam Maliku, akwai kuma wani kaulin daga Imam Shafi'i da kuma wata magana daga Imam Ahmad. Suna ganin cewa dole ta yi kafara. Duk da suna yin tafsili tsakanin baiwa ce ko ya ce, sannan ta san hukuncin ko bata sani ba, ta masa biyayya ko da ƙarfi ya sadu da ita. Duk sun yi wannan tafsilin ganin cewa in ta bi shi ta san hukuncin to shi kenan ita ma sai ta yi kafara. In ko bata san hukuncin ba shi ya sani to shi kadai zai kafara. Haka in kuma baiwa ce ita wajibi ta bi mai gidanta ba ta da zaɓi, saboda haka kafara tana kansa. Wasu kuma suka ce a shi zai yi tasa kafara ya yi mata tata kafara. To sai ko masu cewa a'a kafara ɗin ɗaya za a yi, kawai in aka yi kafara guda ɗaya ta tsaya a matsayin shi namijin kuma ta tsaya a matsayin macen. Musamman suka ce idan kafara ta ciyarwa ce ko ta ‘yanta baiwa, amma an ta yin azumi ce to shi ita ma matar sai ta yi wannan azumin kamar yadda namijin ta yi. To wannan dai abinda malamai suke so su nuna mana a nan cewa lalle mutum ya yi taka tsantsan a lokacin da yake azumi wajen wato kalle-kallen musamman ta kafa wannan fa kenan ta aure taka wacce ta halatta. Ina ga ko masu wani ma bayan ya gama kalle-kallen a waje su ma matan wasu ba sa tsoron Allah. Duk da ba bai halatta mace kowane lokaci ta fitar da jikinta ba, amma sai ga kamar Ramadana ya fi a ƙara suturcewa, ko da ana suturcewa a Ramadana a ƙara suturcewa. Kuma hadisi ne ya zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tsarki, mai tsafta, mai albarka. Hadisi kuma sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce 2 'yan wuta ne ban gansu ba. Yace akwai wasu mutane da bulalai suna dukan mutane haka kawai kamar jelar saniya, da kuma wasu mata sun sa tufafi amma tsirara suke, suna tafiya suna gwalangwaso suna kareraya, karkatattu masu karkatarwa, sun yi wani wato daurin dan kwali a kansu kamar tozan raƙumi. Yace to ba za su shiga aljanna ba, ba ma za su ji kanshinta ba. To kaga ashe kenan mata su nisanta kansu daga yin shigar banza a kowane lokaci, a kowace rana, a kowane guri, amma a cikin Ramadana ya kamata a ƙara ninninka suturce jiki. Sannan mu ma ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ƙara rintsa idanuwanmu. Wannan shi ba ma akan hanya ba ne, fina-finai zai siya kawai, shi kenan Ramadana ya zo lokacin hutu ne. Kuma kallon mace a tsiraici a cikin talabijin da kallonta a tsiraici a waje duk hukuncinsu ɗaya. Saboda haka waɗannan abubuwa ya kamata azuminmu kada mu lalata shi, ba wai ci ko sha ko rashin saduwa da iyali shi kaɗai ne yake ɓata azumi ba. Akwai abin da ma'anar azumin yake ɓatawa, akwai abin da kuma sirrin da ake samu a cikin azumin yake rushewa. Tunda hadisi ya zo cewa da yawa mai tsayuwar dare ba shi da sakamako sai kangarewa ido, ma'ana sai zagewa ido kawai da rashin bacci. Da yawa kuma mai azumi ba shi da sakamako sai tsaba kishirwa da ya sha da kuma wato yunwa da ya ji. Saboda ma'anar azumin cewa makaranta ce ta koyan tsoron Allah. Allah ta'ala cikin hikimarsa ya shar'anta mana azumi domin azumin ya jagorance mu wajen raƙe mana wasu abubuwa da suke nisanta mu da Allah.
so da kaga ya kamata a ce sabo da dangoginsa gaba ɗaya mun yi baya da su, mun yi nisa da su a cikin watan Ramadan. To duk da an ce wasa da iyali ko abin nan, amma dai dab ake da ba a lura ba a fada cikin karyewa azumi. Dan na Aisha ta zo a hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari rawaito mai lamba ta 1927 da Muslim mai lamba ta 1106. na Aisha tana ba mu labari cewa kanan nabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu wa yubashiru wa huwa sa'imun wa kana amlakakum li irbihi. na Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan sumbace mu kuma yakan rungume mu yana azumi, amma fa kusan shi ne ya fi ku mallakar sha'awarsa. Wato ta faɗi amana ne na ilimi abin da ya faru ka faɗa. To amma kuma ka faɗi cewa fa ba fa kowa iri ɗaya ne da kowa ba. Tana tsoratarwa. Kada kai ma ka ce za ka je ko wani ya ce zai je ya haka. Shi kuma daga nan ya wuce ya je ya sadu da iyalansa kuma azuminsa ya lalace. To saboda haka shi yasa na Aisha ta faɗi wannan. To kaga kenan ashe mutum sai ya yi taka tsantsan wajen yin irin wasu maganganu waɗanda za su iya taya masa da sha'awa ko kallon abin da zai taya masa da sha'awa. Haka nan matarsa ta nisanci wata shiga ko bayyanar da wasu gurare da za su tayawa da mijinta sha'awa alhalin ana cikin azumi. Sannan akwai yin wanka. Mai azumi idan ya yi wanka azuminsa yana nan. Don wasu zaka gan ana azumi sai suka kamar ma ba a yin wanka sai an sha ruwa ko kafin a sha ruwa. To zaka iya yin wanka kuma zaka iya zuba ruwa a kanka don ka ji sanyi. Wannan baya bata azumi. Shi wankan hadda sabulu mai kanshi? Hadda sabulu mai kanshi ba wani abu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar da nan Aisha ta faɗa, alfajin yakan riske shi yana da janaba na iyalansa sannan ya wanka ya ci gaba da azuminsa. To sannan mai azumi yana iya kurkure bakinsa. Kamar yadda Umaru bin Abi Salama ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mutum yana iya sumbatar iyalinsa alhalin yana azumi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda dama agola ne a gida Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan Abu Salama ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama in ba a manta ba mun yi bayani cewa ita Ummu Salama mijinta abokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, tare ma suka sha nono a wajen Suwaibatul Aslamiyya. Bayan yayi shahada ta gama ta kaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Da ya zo neman aurenta ta ce tana da matsaloli guda uku. Ga shekaru, ga 'ya'ya, ga tsananin kishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce tsananin kishi zan roƙa miki Allah ya sauƙaƙa miki shi. 'Ya'yanki kuma zan rike su fiye da yadda babansu ma ya rike su. Shekarunki kuma ba matsala, ni ma ina da irin su. To shine shi wannan yaron ne ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama dan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma 'ya'yan Ummu Salama masu kwaɗayin ilimi ne, da shi Umar din da ita Zainab dukkansu masu kwaɗayin ilimi ne. Saboda haka shine ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum yana iya sumbatar iyalinsa alhalin yana azumi. Sai manzo Allah ya ce tambayi wannan, wato ya tambayi babarsa. So shine ita Ummu Salama tunda an dawo da matsalar gurinta, to shine sai ta gaya wa shi dan nata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbatar iyalansa alhalin yana azumi. Sai ya ce to ai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an riga an yafe masa abin da ya gabata da abin da ya jinkirta. Ya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Wato kamar wannan ya shafi Annabi ne, mu bai shafe mu ba. Kamar khususiya ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma wallahi inni la atqakum lillahi wa akhshakum la. Yace amma wallahi ina so in tabbatar maka ni ne nafi ku tsoron Allah, ni ne nafi ku kiyaye dokokin Allah. Ma'ana ban yi abin da yake ya saba ba, kuma ban yi abu dan ka koyi da ni ba. To haka nan Jabir yake cewa Umar dan Khattab radiyallahu an yake ce masa wata rana na ji farin ciki a rayu. Ka san mutum wata ran sai ka tashi da murna da jin daɗi, kaga kana ta dariya, kai kanka dariyar tana tunkuɗo kanta, ka rasa dalili. Sai ka ji ana cewa kamar an bashi sarauta. Yau sai murmushi yake yana dariya. To shine sai yake cewa sai na je na sumbaci iyalina ina azumi. Sai na zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce ya Rasulullah yau fa na aikata wani babban abu. Da manzon Allah ya ce menene? Yace sumbata iyalaina ne ina azumi. Sai ke cewa ka bani labari daga mai kurkurar baki. Yace ai kurkurar baki baya cutarwa. Yace to shine, amma dai ai ana kusa. Mai kurkurar baki ai kaga tsakanin ruwan
da cikinsa kawai makogwaro ya rage. Yana kan katanga. Saboda haka wanda yake kusanta iyalinsa ta hanyar runguma da tabawa da shafawa to yana kan katanga. Saboda haka kamar yadda mai kurkurar baki kaɗan zai yi kuskure sai ruwa ya shige, to shi ma kaɗan zai yi kuskure sai wani abu ya faru tsakaninsa da iyalansa, kuma miskinai su ci abinci su 60. Ka san wani miskinin ka ce masa ai azumi na ne ya kare aka ciyar da miskini 60, dama kuma kai ba ci da miskini 60 din kake ba, wani ma a rayuwarsa bai taba ciyar da miskini 60 ba. To kaga in ya kai musu abinci su 60 suka ci, a sai su addu'a Allah ya kara gaba a sake samun irin wannan. To kaga Allah da tausayi, laifi aka yi masa amma sai ya ce a ciyar da miskini 60, saboda miskini na Allah ne. Talakawa mai ƙaunarsu, mai taimaka musu, mai yaye musu damuwa yana cikin mutanen da Allah yake ƙauna. Saboda haka wannan ma wato kurkurar baki da shaƙa ruwa sai dai ba a kaiwa matuƙa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwa sai in kana azumi. Da haka kenan mai azumi in zai kurkurar baki da shaƙa ruwa, saboda da hanci da baki hanyoyi ne kai tsaye da ruwa yake iya wucewa ciki. To tun da haka ne kaga mutum sai ya yi taka tsantsan wajen kurkurar ruwa da kuma wajen shaƙa ruwa. To sai annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa in za ka yi alwala ka kurkura baki. Wata ruwa yake cewa ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwa sai dai in kana azumi. Wannan cewa sai in kana azumi ya nuna kenan mai azumi idan ya kai matuƙa wajen kurkura ruwa ko kuma wajen shaƙawa zai iya wucewa kuma azuminsa ya kai ga karewa. To wannan yasa malamai suke mutu ya zo shaƙa ruwa ya shaƙa a hankali. Sannan akwai ɗanɗana abinci wato don mutum ya ji gishiri ya ji ko bai ji ba. Wasu matan kasan ba sa yin wannan, saboda haka sai ya zama in an gama abinci sai a zo kuma ana buƙatan ƙara wani abu. To sai ya zama Abdullahi ɗan Abbas idan ya je kasuwa yakan ɗanɗana abin da zai siya domin ya tabbatar da mai tsami ne ko mai kyau ne. Amma ɗanɗanawa daban, haɗiyewa daban. Kada wani ya ce mala ya ce mu ɗanɗana kuma su ɗanɗana su haɗiye. Kaga abu uku ne ko? Akwai ɗanɗanawa da furzawa, akwai ɗanɗanawa da haɗiyewa, akwai ɗanɗanawa ba furzawa ba haɗiyewa. To wanda muka ce a yi a zaro harshe waje, dama su ma matan haka suke yi, sai su goga a bayan hannunsu ɗan abin nan ɗin yar miyar haka miyar ba, sai ka ga sai a ɗan goga haka a ɗan cokalin ko shi ludayin miya ɗin, sai a ɗan goga sai a zaro harshe ya ɗan ɗora a kai, saboda test ɗin kana ɗora shi harshe shine mai ɗaukan saƙon ɗanɗano. So da ko a waje yake kana ɗora masa zai isar da saƙo. To sai ka firzar ka kurkura bakinka. To wannan an yi haka, wannan babu laifi, saboda an rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas wanda Ibn Abi Shayba ya rawaito, kuma yana da wata ruwayan a cikin Sahihul Bukhari da wata ruwayan daga Imam al-Baihaqi. Abdullahi ɗan Abbas ce la ba'asa an yazuqa al-khalla aw shay'a ma lam yadkhul halqahu wa huwa sa'im. Yake cewa babu laifi mutum ya ɗanɗana kamar kunu ko wani abu matuƙar bai shiga cikin makogwaransa ba alhalin yana azumi. Wannan shine hujjar da ta sa ake ganin babu laifi, kamar da kuma aka rawaito daga Yunus ya rawaito daga Hassan yake cewa na gan shi yana tauna wa yara abinci alhalin yana azumi. Wato irin yara da za a ba su abu mai tauri sai ka sa a bakinka ka tattauna musu sai ka kurkura bakinka ka ba su amfani. Kaga kamar asuwaki ma akwai mai ɗaci, akwai mai hakukuwa wanda bayan kana goge bakinka kuma sai kana yi kana furzar da wannan. To wannan shi baya cin abin da yake karya azumi. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin waɗannan abubuwa da malam ya jero lissafa mana waɗanda ba sa karya azumi a cikin wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi. Amma da yake ba su kenan ba, in Allah kai mu a shirinmu na gaba malam zai ɗora ya ƙarasa gabatar mana da waɗannan abubuwa waɗanda ba sa karya azumi. Amma kafin zuwan shirin namu na gaba, anan muke sallama da malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.